ka shiga cikin al-ijazul adadi mu'jizan al-qur'ani na adadi kaga ababen mamaki kaga ababen mamaki wani malamin mu yana bada misali la hawla wala quwwata illa billah suratul kafi ita ce sura ta 18 a tartibin surorin alqur'ani in ka kirgo daga bakara ita ce ta 18 a cikin ta ayoyin da suka yi magana akan ashabul kafi aya 18 ne daidai adadin tartibin sura in ka yi lissafi daga farkon ayoyin aya ta tara amma hasibta anna ashabal kafi war raqim daga am dinnan in zaka kirga haruffan kalmomin kalma kaje har walabithu fi kafihim ba yanzu za amsa kwanan shekarun da suka yi ba walabithu fi kafihim talata bi'atin sinina wazdadu tis'a ko to zuwa kafihim dinnan kalma 309 ne daga am din zuwa kafihim daidai adadin 300 sinina wazdadu tis'a din ne sai Allah wannan sai Allah dan adam ba zai iya yi ba ko ba zai iya yi ba ka dauki suratul namli ita ce sura ta 27 a tartibin surorin alqur'ani sura ta 27 kuma yawan ayoyinta 93 ta fara da harufa biyu ta sim tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin ta sim wannan harufa biyu ta a cikin suran gaba daya an maimaita shi sau 27 ta sim a cikin suran gaba daya an maimaita shi sau 93 ina fatan mun fahimta in ka hada 93 da 27 zai baka 120 ko to in ka koma hisabul jumal namlu 120 ne nunun 50 mimun 40 lamun 30 namlu 120